hakikanin soke ce ɗaikin biyata, kirke ni guda na zamo mai baki gata. Daga nesa na hango ki na zo ki bani mulki, kirke ni guda na zamo mai saki shauki. Tilas na zo gunki muje inda zaki, ribar so aure yau gani da ke a ɗaki. Na faɗa miki gaskiya kin ji kauna ce ta saka na zo gunki, na ganki da tarbiya yin biya ta zo mu zamo jini ɗaya. Alkawari ni ne zan kare ki marki, ki fahimta man na rasa ki faza na yi raki. Ki faɗa mini komai kika so zan yi shi a kanki. A hakikanin so ni dai san banda kamar ki, ke ce ta musamman kin yi gaban gaba kin yi nisa. Cancanta na sami yar gata san kowa, na yi alkawari tabbas ni zan baki kulawa. Ni ki yarda da ni kar da ki bar ni na yo kokawa, kyawun ki fasam bai faduwa cikin adawa. Ɗaya ce ta makar da dubu ni sam dai ba ni gudun ki, a hakikanin soke ce linzamin raina. Ta yi daban da irin su ki bani, so ki kalli idona za ki ga tsantsar so gare ni. Ki bi cancanta kar ki buwa na dawa na gani, ƙaunar ki fata yi tasiri a cikin jini na. Dan Allah please kar da ki banni na zama gawa. Sauki in sami wadata in yi fice a fage na aiki.